soyayya ta gaskiya annabi nake yi wa ba toninsa zan yi ba. Kai ne ka aiko Rasulallah da gaskiya, kai ne kake kashewa a yi maka godiya. Allah Ubangiji kai ɗaya ne guda ɗaya, soyayya ta gaskiya. Sallu ala nabiyil a'la muhammadu, wannan da kai wa suna ismul Muhammadu, ka saka wa siffar mu sunayensa Ahmadu. Allah ka mai salatin adadin ka 11, soyayya ta gaskiya. Ya faɗi ma shiga da fita ta da ke nayi, kin bani jiya a yau ma na zo baranai. Dan martabar Imam Ali wata magiya nayi, yarda na dinga kallon ki a duk awa ɗaya, soyayya ta gaskiya. Kai maula imamuna Ali shiga lafiya kalau, maulal wara mijin faɗi kai ka zo garau, sojan tabarakan rari gidan ka zani yau, domin kamun sitam in ta yabo da kafiya, kuma musanni sani ya sayyidi ya san an subuɗi mazan kwarai, ka shigo cikin shiri na ya masu badarai. Dan Fadima da Maula Allah an sani sarai, tamkar ka babu kai ne ka ishe ni tinjiya, soyayya ta gaskiya. Baban su kai na baban Abdallah gaisuwa, na gaida kai Imamu Hussein dan farar uwa, wata rantuno kana sa rai yayi ta sosuwa, jikan abun nufi kai muka yi wa magiya. Ya kofar shiga a kila gana kiyayi so, Zainab diyar ma'aiki mai bani ina so, a cikin irin wilayar ki ƙara mun iso, na shigo gidan Batula in yi mata godiya, ya mama godiya. Na yi sallama a gumma ƙura annabin ƙwarai, me ba da lafiya kuma me yin rabo da rai. To assalamu alaika gwanin rabu gamu dai, neman ka ne nufin ba a rana da safiya, annabin ƙwarai. Ya annabin da Allah ke bawa kariya, kai ne na ji ka me duka yayi maka godiya, na ji ya yabe ka wani gumma har da kafiya, girman ka girman ilahu mu je a lafiya, soyayya ta gaskiya.
ɗaɗas-ɗaɗas, sannan idan ta so daga sama sai ta ɓullakas. Sirrin Ubangiji daga ɗaya ne zuwa ɗaya, soyayya ta gaskiya. Girma gare ka annabi mai ta zame gani, in dai mutum ya so ka yana ƙara kwarjini. Kai ne cikar halittar Allahu mun sani, Allah ba zai irin ka ba bashi a duniya. Kai Rabbana ya kaga dan so hakan naji, ka kama bauta ya ce maka a'a alhaji. Zauna ka huta ka bar ta faɗin Ubangiji, na yafe maka komai ma bai shi kajiya, soyayya ta gaskiya. An kage ka dan aso ka kawai Ubangida, a banyar ka lafiya lau babu gargada. Duk wanda bai so ka ba zai cikin gida, amma gidan wuta zai dawwama a hawiya. Mu kai muke yi wa soyayya ta gaskiya, ya amadin da Allah ke yi wa jiniya. Kai ne abun nufi na baran da zan tsaya, me son kana wane san shi nake a zuciya, soyayya ta gaskiya. Dangi haduwar da ba ta manzan Allah ba ban yi ba, kowa ka gan mu mun haɗu duba a can gaba. Za ka ga ma'aiki ya so muka so shi ba mu ƙi ba, zan so masoyin shi ko ɗan wata ƙungiya. Ace aƙida ake in an ji annabi, kowa ya so shi ka rike shi da gaske sahibi. Har kai rashin sani kai tawa zuciya zubi, ka ƙi masu sansa don wani tsoron hayaniya, soyayya ta gaskiya. Malam da gaske mun nufa annabi gadan-gadan, in za ka zo mu tafi batun mu gashi nan, ba sai ina aƙidar ka ba duba annabin. Madar kawai Rasulallah mai gida ɗaya, soyayya ta gaskiya. Kakan Alil Baiti muna gaida mai gida, baban Ali takawa mafita wa Amada, mai Fadima da Maula almasu sujada, ya mai Hassan Hussein da Zainabu uwar gida, soyayya ta gaskiya. Alin Rasuli in ba ku ba za mu rayuwa, ku annabinmu yayi ta faɗa bai rufe ku ba, me za ya sa ba zan jitu da masu son ku ba. Wallahi son ku ne zallar nuna gaskiya, soyayya ta gaskiya. Sallu ala nabiyil khairati murshidu, uzurin yaban su Fatima da Imamu Ahmadu. A garin Kano nake, garin da ba mu yin gudu, mun san ma'aiki Kano ta zarta Saudiya ta gaskiya, soyayya ta gaskiya, soyayya ta gaskiya. Nabu nake yi wa ba ta wani zan